shugaba ja gaba mai kyan nasabar da babu ya shi. Haba jama'a Musa Lura. Salati rabbana ka daɗa gurin Mahamudu Zalkadani, imamun baɗini na Maka mai rauda shugaban harami, mai raya abin da bai zo ba da wanda ya zo ban karami, abin ƙaunar ka tun batun azali mai rabai ilimi. Haba jama'a Musa Lura. A sanya uban dukan auliya kutubul makatumi ya rabbana, da mazalla ya allijiyani abdul qadir uban masana, barhama baya babana cikin faidar kana tsuguna, gausul agawa su kaci gari mahamudi yake fada ko ina. Maulaya ina irin ka guda komai na fada a bar jadari, hanyar da ka sani na zira ba mai rudin da zai kau da ni, zauna daidai jinin faɗi masan annabi kai ka koyar da ni, sarkin kudura ka kare mun sharifi mai dubin labudi. Haba jama'a Musa Lura. Salamu alaika ya farkon da ba karshe da farawa, salamu alaika ya asalin da ba canji da sauyawa, salamu alaika ya girman da ba nuni da zantarwa, amsa ya shigo ga dara ta baka gajiya da amsawa. Haba jama'a Musa Lura. Halacci ya cike ga ɗaya sirrin Allah da ba sharadi, tsaransa ake ta ko ta ina baya yi sai akwai sanadi, jibawa mai cikar ladabi mai hai'a ne da kyan kasadi, mai san Allah da san bayi ƙaunarsa da ke marar adadi. Shiryayye sai da kai aka yi ta ragon abuwa uban kadari, mai tauna bakin ciki a rabi alkunya ba kamar bashari, ya ce yaƙi ya ce wa'azi mai juya tsiya ta zamta gari, komai kai maryana
ana samu sai dai ba a bisha an mutu ba. Haba jama'a Musa Lura. Muhammadu kayi mun daidai in ma daga banta to haka ne. Tsira da rida cika matsayi a daɗa ma tun da kai sama ne. Ka ne ɗaya shagaban da yawa waye ma zane cewa da ni. Sarki da ya zama baitoci dinga faɗa da kyau dole ne. Tsaya ka ji zantukan mafaɗa cewa suka dinga yi nura ne. Yayye mai cikar martaba Allahu yana faɗin gaibu ne. Ƙur'ani na yi martambari duka ayata ɗabi'unsa ne. Tuna shiga aljanu suka ce malaki ne ko Allahu ne. Haba jama'a Musa Lura. Abin da ya girma ya yi fice tilas in biya shi ranar fita. Kaunar da nake yi wa mahadi ta rasa jiki da hantata. Baitocin shayaban Allah su ne tsakwaran alamata. Waɗansa a zuci na haddace idan ka matsa da lasauta. Haba jama'a Musa Lura. Wajen suru mai adon rawani sirrin Allah cikar zamani. Azali sha'ado abadi a halarci ka tausayin lamuni. Kowa ya rasa ka yayi komai na faɗa ka shayar da ni. Sirrin farko da farawa idan da tsaya ka tasar da ni. Haba jama'a Musa Lura. Allahu da dodubin tsira wurin mahamudu al'arabi. Mudubin rayuwar mai rai karshen magana uban ladabi. Musaffin ba a yi sai da kai keken nasabar da ba saudi. Muhammadu ka fi sunaye waye ya kira ka ba lakabi. Ubital auliya Nasiru tilasu biya uban jalabi. Rasul aga wasu mai izina cewa yayi ummati ummati mikiraji ran daren gani cewa yayi ummati ummati awabati ran da zai kaura cewa yayi ummati ummati ranar mahashar kiyama ma cewa yayi ummati ummati cikin farko da farawa cewa yayi ummati ummati shiga aljannar saiwa cewa yayi ummati ummati a da'ifa sun yi marwauta cewa yayi ummati ummati. Haba jama'a Musa Lura kamar mahamudu ba mu da shi. Haba jama'a Musa Lura abun Allahu ma baya shi. Haba jama'a Musa Lura waye ka rike ka manta da shi. Haba jama'a Musa Lura waye burin ku neman da shi. Haba jama'a Musa Lura mu rike kauna mu zantar da shi. Haba jama'a Musa Lura me yayi muku ne muke ja da shi. Haba jama'a Musa Lura waye ka tanku neman da shi. Haba jama'a Musa Lura waye tsiran ku
ummati ummati ina ne bai kirawo ku ba ina kuke ummati ummati da zai tafi bai kira ranku ba ina kuke na ji kun yi jikun ana ta kiransa mun ji ku ba yana ƙaunar mu mun yi shiru muna son wanda bai kai shi ba yana neman mu mun tarwatse mun hau hanyar da ba ta mu ba yana kishin mu ko yaushe yaushe ka ci ba a damarsa ba yana ƙaunar mu so sansa muna son wanda bai san mu ba a sa lura a ƙara kula dukan daraja a baiwarsa ne a sa lura a ƙara kula duk mai matsayi a hannunsa ne a sa lura a ƙara kula kowa ya tsaya a filinsa ne a sa lura a ƙara kula sirrin Allah mayafinsa ne a sa lura a ƙara kula aikin kudura a sunansa ne a sa lura a ƙara kula mai tafiya a motsinsa ne a sa lura a ƙara kula mai ruhi a ruhinsa ne a sa lura a ƙara kula mai samu a taskarsa ne a sa lura a ƙara kula mai girma muridinsa ne a sa lura a ƙara kula mai jirgi da ɗiɓinsa ne yana renan mu ko ta ina muna bai wanda bai san mu ba mazan Allah muna son ka mu mai wahala ba zan barka ba mazan Allah muna tuba na san ba za ka kore mu ba mazan Allah da ɗari da sakan ba za mu tsaya wa ƙaunar ka ba mazan Allah shirin ka daban mai imani ba zai ƙi ka ba mai mai da duhu ya zan haske ba shirya wani a girman ka ba mai mai da akwai ta zan babu ba shirya kira a sunan ka ba shirya ni ka ƙara shirya ni ba zan iya tsara begen ka ba tura ni ka sake ɗora ni ba zan sauko wa ƙaunar ka ba tura ni ka sake tura ni ba zan jazabar wani namu ba kare ni ka sake kare ni ba zan yi kiran da ban sai